ya ce wa malakum Allah tunfiku fi sabilillah. Allah ya ce wai me ya same ku, me ke gare ku? Allah ya ce wai me damuwar ku? Allah tunfiku fi sabilillah, ba za ku dinga taimakawa a tafarkin Allah ba, ku taimaki addinin Allah, ku taimaki bayin Allah. Walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ya ce fa duk abin da yake duniyan nan sama da ƙasa, Allah ya ce ni ne mai gadonsa, kowa zai tafi ya bashi. Allah ce za ka tafi ka bashi. Allah ce to na ce ka bayar. Allah ce me yasa ba za ka bayar ba? Jama'a mun fahimta? To idan mutum yana so ya samu sakewar jiki wajen morar dukiyar da take hannunsa, abu na farko ya fahimci cewa dukiyar nan dukiyar Allah ce. Mai dukiyar ne ya ce ya yi waɗannan ayyukan alkhairi da ita. Idan ya ƙi ya yi, ran da zai mutu ubangiji ya ce zai ce a ƙara mai lokaci ya yi, a lokacin kuma lokaci ya ƙure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi yake cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahumun nar yawmal qiyama. Annabi yace akwai waɗansu mutane suna fantamawa a dukiyar Allah ba da hakki ba, wuta ita ce sakamakon su ranar alkiyama. Dukiyar Allah ce dukiyarsa ce. kai alhaji, kai alhaji wakilci Allah ya saka. mai arziki ne ya yanke maka albashinka, ya sayi motoci na transport, ya ce ka je ka dinga ɗiban mutane daga waje kaza zuwa waje kaza, in ka kai su karka karbi komai a hannunsu, in ka kai su kai ka faɗi ya taɓa albashinka. Wannan shine misali na farko akan duk abin da kaga ka mallaka na dukiya, ka yi sauri ka yi amfani da wannan daman. Ajiya aka baka. Ajiya aka baka. Abu na biyu, shi taimakawa, cire dukiya a yi aikin addini da shi, cire dukiya a taimaki bayin Allah da shi, yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so. Wato yana daga cikin hanyar da yanzu bawa zai samu kusanci a gun Allah. Ka fahimci haka. In Allah ya baka dama, ya baka wannan dama, ya wadata ka, ya azurta ka, kamar an baka wata dama ce na rabauta duniya da lahira. Duniya da lahira yana daga cikin ayyuka da yanzu mutum zai samu kusanci abin Allah, shine amfani da dukiya wajen taimaka ma addini ko taimaka wa jama'a. In uwa mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Annabi yace mafi soyuwan mutane a wajen Allah cikin bayi, waɗanda Allah ya fi son su, annabi ya ce anfa'uhum linnasi, wadda suka fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, annabi ya ce mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah, annabi ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim, farin ciki da za ka shiga a zuciyar wani musulmi. Yana zaune ka yi wani yunkuri yanzu ka sashi a farin ciki. Idan ana neman aikin da Allah ya fi so ka yi, shi Allah ya fi so, ya ce to sanya farin ciki a zuciyar wani musulmi. Au takshifa anhu kurba, annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani bakin ciki, yana cikin wani damuwa, sanadiyarka yanzu ya samu walwala. Au taqdiya an hudaina, annabi ya ce ko ka biya mishi bashi, wani bashi da ya dame shi ya hana shi sakat a rayuwa, ka je ka biya bashi
ko ka bashi ya biya bashi. Au tadru da alhujuan, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Yau wannan abin ya faru dube wuce kwana 4 ko 5 ba. Muna tare da su Malam Bilyaminu, wani bawan Allah ya ba da kyautan shinkafa mudu 7 ma wani mutum. Mudu 7. Muna tsaye abin mudu 7. Wallahi mutumin sai ya fashe da kuka. Ya ciro buhunsa a aljihu ya ce, malam kaga buhun nan? Wallahi yanzu na fito gidana ba abinci. Ce wallahi ban san inda zan je na nema ba. Ya fara addu'a ma wadda ya bashin, yana zub da hawaye. To kaga wannan aikin, wannan abin da ya yi yana daga cikin mafi soyuwan abin da zai samu kusanci abin Allah da shi. Auta ɗuru da alhujua, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Wani an amshi ma'a akin lifi hajatin, annabi ya ce ni fa in tafi da wani ɗan uwana musulmi zuwa ga wata bukatarsa, zai je girbin gonansa ne. Wani an amshi ma'a akin lifi hajatin, zai je wata bukata ce, na tafi tare da shi na taimaka mishi. Annabi ya ce ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadal masjid shaharan, annabi ya ce ya fi soyuwa a gona akan na zauna a masallaci na yi itikafin wata guda. Taimako yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so a cikin mutane. Yana daga cikin mutanen da Allah ya fi so shine waɗanda suke taimakawa mutane. In aiki za ka yi, aiki yana daga cikin ayyuka da Allah ya fi so. Annabi ya ce shigar da farin ciki maɗan uwanka musulmi, sururun tutkilhu ala muslim. Annabi ya ce au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wani damuwa, wani bakin ciki. Au taqdiya anhu daina, ko ka biya mishi bashi. Au tadru da anhu ju'a, ko ka kori yunwa ga barinsa, ma'ana ka samar mishi da abinci. Saboda ka duk wani mai arziki ya fahimta, idan dai lahira kake nema, idan aljanna kake nema, idan kana neman kusanci a gun Allah, to abu na biyu ka fahimci cewa amfani da dukiyarka wajen taimaka wa addini da bayin Allah yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa fita Tabuka, lokacin da za a tafi yakin Tabuka. Ba abun hannu, ba wadata, da yawa ba su da abinda za su yi guziri da shi domin tafiya Tabuka. Shi yasa ake ce musu jaishul usra, matsatsi a lokacin ba walwala. Sayyidina Usman ya zo da dinari 1000 ya ajiye a cinyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya kani sai ya ce mishi ma barra Usmana ma amila ba'da yau. Ya ce daga yau ko sabon Allah ba sabon Allah da Sayyidina Usman zai yi kuma ya sake cutar da shi. Ma barra Usmana ma amila ba'da yau. Annabi ya ce ba abinda zai sake cutar da Sayyidina Usman, a ce wai lahirarsa ta samu tangarda daga wannan abinda ya yi yau. Aka ɗauki dukiyar aka taimaki bayin Allah da shi. Arma ai Sayyidina Usman ba a lokacin ya fara ayyukan alkhairi ba, amma wannan taimakon annabi ya faɗi wannan maganan a kansa. Jama'a mun fahimta? Saka dukiya akan bayin Allah, saka dukiya wajen taimakon bayin Allah yana daga cikin abunda za ka samu taimakon Allah. Jama'a mun fahimta?
saboda ka abu na farko shine ka san wannan dukiyar riko Allah ya baka, wakilci Allah ya baka. Yalla boy kar ka bata lokaci, yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Allah ce in an je lahira za a ba wa dan adam labari, za a mishi bayani kan abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Wannan jinkiri na waɗannan ayyukan alkhairin za a gaya ma, da kayi kaza da ka samu matsayi kaza. Abu na biyu shine abin da muka yi bayani a kansa, yana daga cikin mafi tsadan aiki da ke sa mutum ya samu dace a wajen Allah, shine amfani da dukiyarka wajen taimaka ma addini da kuma taimakawa bayan Allah. Abu na uku, ka fahimta cewa alhaji, duk abinda za ka kashe na dukiyarka ajiya ne makanka. Duk abinda ka sanya cikin hidimar addini, duk abinda ka sa a cikin taimakawa bayin Allah, ajiya ka yi wa kanka, ba tafiya zai yi a banza ba. Ka fahimci haka, wa kanka ka ajiyewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tafsirin alhakumut takathur, sai yake cewa ya qulu ibnu adam mali. Annabi ya ce dan adam yana cewa dukiyata abu kaza dukiyata ce, waje kaza nawa ne, kamfani kaza nawa ne, abu kaza nawa ne. Sai annabi ya ce wa hallaka yabna adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce dan adam kana ta maganan dukiyarka, arzikinka, kudinka ne. Annabi ya ce kai dan adam kana jin a cikin abin da ka mallaka na arzikin nan kana da wani abu naka in ba abin da ka ci ya kare ba? Aula bista fa ablayit, ko tufar da ka sa ka kashe ta, au tasaddaqata fa ambayit, ko kuma abin da ka yi sadaka da shi kuma ka zartas da sadakan, ma'ana ka bayar. Annabi ya ce kana jin a dukiyar kan kana da wani abu? Jama'a kun fahimta? Wato ita dukiya, ka fahimta duk abin da ka mallaka, in ka mallaki triliyan 1000 sau 1000, iya kasonka a ciki, in ji manzan Allah alaihi salatu wasalam, abu biyu ne. Na farko abin da ka ci ko ka sha, wannan ya zama naka. Idan ka saka tufa ko takalmi ko hula ta mutu, annabi ce shi ma naka. Amma yanzu rigar da take jikinka, alhaji, ai za ta iya shiga gado. Annabi ya ce auta saddaqta fa ambaita, ko abin da kai sadaka da shi. Malam Sagir, ba wani abu a duniya duk girman mai arziki da zai ce nashi ne bayan waɗannan abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah.